matsayi irin naki sai da wujuri ne danki annabi ne shi ba aiki dole in zuka ki kuma iya baki dole in zuka ki tunda awar buga mai kimata mawacce ta sanda Ummu Muhammadu Amata baya ta makarki ba mai matsayi irin naki sai daga wujudi ne danki annabi ne shi ma'aiki ya sai taro Allah ta faru ya kaharu kai ke baiwa an gode ma kai kari baiwar bege da kai ma na gode maka ya jabbari to ina roƙo ka ta kama kan girman sayyidul abrari asken begen ka rasulu abu da naman tari tari ka amince mun matar rasulullahi je kai su wani gidan wasu da masu tsariki wani mominai ceke ya banki ba za mu daina ba sai ya su Allah ina roƙo a gare shi lalka salatunka Muhammad Rasulullah kenan da ya zama habibinka wanda dukkanin bayi ba mu kai shi a muƙami ba Muhammad Rasulullah Baikin sofin ga masalayen yariki Aske daga yaro, aske daga yaro, Muhammadu bamba jikan bamba, sanu jikan bamba, mai matsayin da ba za ya kure, musamman su sai dai Mai zai hana ni kamar zuwa in yi baka Ubangiji ne ya yi zaka kan duka mai matsayi ya azaka shi ne ya azaka kai ka san kowa ba a shanka kai ba a san kowa ne Yusuf ma kyakkyawa ne shi kyakkyawa ne shi asallama masa saboda kyan shi amma duk tsananin kyawun shi wuce dai kyawun shi idan amina idan ka hada shi za ka gaba kyakkyawa ne sayyidina Muhammadu baban Fatima Lali Sayyidina Muhammadu baban Fatima mutum iyaye na yin gaya Sayyida Amina Sayyida Amina Sayyida Masani uban masanada da kai sani ya sanu Kukurai shi don kurai sa